Kaudu saka babban ƙwaro muna bakin aiki, muna bakin aiki, muna kan aiki, muna bakin aiki. City ga ka ba su maki, ka ba su maki. Muna bakin aiki, za mu sa su sha mamaki. Aiki kun taɓo mai baki, dan ku zana bude aiki. Me kake ta faman tsaki, na saka ku gefen aiki. Babban ƙwaro kan aiki, na yi sallah na yi salati. Dun nabiyu abban fati, rabbi kai da kagan baki. Ƙara taimako gun aiki, ya ilahu su sha mamaki. Fansi na su bani maki, ai su ne ke danna laki. Enemies ba ka danna laki, yan manna. Hip-hop za mu yi presentation, sauran za mu yi musu diversion. Enemies mu saka su cikin tashi, su shiga ka buga musu injection. Gashin nan na bar cikin fashi, to ka je ka faɗa information. Babban ƙwaro no emotion.